Kwamba matsalliya, duƙa in fashe ka baya sa ka mutu sai dai ka wahala. A nan Murzuk ɗin ne na samu wani baturi na yi ta masa ladabi na kuma sa aka yi ta masa daɗin baki har ya yarda zai taimaka ya tafi da ni Sahara. Da lokacin tafiya ya yi, Batube ya ce da ni hayya, na buga tsalle na haye hilikis, dama ba kaya gare ni ba. Kwamba ta miƙa, ga mu nan, ga mu nan, ga mu nan, ba sai na ba ku labarin irin wahalar da ake sha a Sahara ba. Muka yi sa'a tafiya ta yi kyau. Cikin kwana 2 muka iso Manjo Ashara. Na yi wa matafiya addu'a suka wuce ni kuma na wuce wurin haƙar zinari. Ina isa wurin na ji gabana ya faɗi ras domin na tuna lalatar da Rigimatu ta yi mini a can baya. Na yi ta yawo a cikin dabbobin da ke akwai na masu haƙar zinari, amma ban ga wani idon sani ba. Can ina cikin tafiya sai na iso dabar malamai, na isko za a yi addu'a. Ga abinci nan an kawo an ajiye, nan da nan na je na tsuguna aka yi dogayen addu'o'i ina ta shafawa. Wani ne ya ba da aiki, ramin zinari ne ya yi masa tutsu, yake neman Allah ya ba da sa'a. Aka shafa addu'o'i muka ci abinci. Ni kam daga nan sai na ga wurin zama, ba wanda ya ce da ni daga ina, ni kuma ban ce da kowa ga daga inda nake ba. Wuri ne kamar makaranta, na cusa kaina duk inda za a yi wani abu ina gaba-gaba. Da an kawo wani wuridi aka faɗi adadi sai in matsa a raba da ni. Ni ma da nawa carbin. In kuma karatu ne sai in yi ta kankamba ina faɗin yadda za a raba Kur'ani, in an kawo sadaka da ni za a raba. Ni da a can baya sai liman ya kwana 40 bai ganni ba, amma a nan sai da na kusan zama ladani. Kaɗan-kaɗan na fara sabawa da mutane, duk wanda ya tambayi sunana sai in ce Malam Kwamba. Haka na shahara a wurin, da an zo wuridi, ka san Malam Mustapha ya horar da mu, ya kuma sanar da mu yadda ake fidda adadi. Don haka sai in yi ta ƙoƙarin faɗi don a ce na iya. Wani lokaci kuma in an zo da wata matsala ana buƙatar abin da za a yi, sai ni ma in tsoma bakina in faɗi abin da za a yi. Kuma sau da yawa sai ka ganawa ake dubawa. Nan da nan na fara tara abin duniya, na mance da gida, Rigimatu kuma shiru bata bijiro ba. Na miƙe ƙaba, haba ashe tsiyar na baya, in ji godari da aka danne masa kai. Na yi kyau na yi ɓulɓul, ko ina na wuce sai sunana ake kira, ina ɗaga hannu. Na samu wani turare, wai shi kafin, dama tun a Najeriya Umar mai turare yana kawo mini. Da ka ganni shi za ka fara ji yana tashi, ga wani kwalli na rambaɗa, ga carbi ina ja alamun malanta. In saka babbar riga wani lokaci kufta da wandonta. Ba wuya na samu masu bani aiki, na kuma matsa wurin wani wai shi malam mai ƙarfin tsiya. Ba abin da nake yi sai bincike a shafukan Facebook da na TikTok, ina duba abubuwan da malamai ke sakawa na addu'o'i da kuma bayanai na malaman asararu ina rubutawa. Da an zo da wata fatawa sai ka ji ina bayani kamar dama can na sani. Ka san karambana bai iya samun wuri ba, ina nan ina damawa. Wata rana an yi addu'a an shafa, sai malam mai ƙarfin tsiya ya ce akwai wani aiki da ake buƙatar salatin nariya, kuma babban adadi ake so a karanta, kuma a kwana ɗaya ko kwana ɗaya da wuni ake buƙata. Duk aka yi shiru, ai sai ni karambana na ce, sai a jaraba akarmakallahu in an yi izini. Nan da nan sai wani mai hasadar tsiya ya ce akarmakallahu, to a rarraba mana tun da wuri ake buƙata. Malam dai ya yi shiru. Mai hasadar nan ya sake buɗar baki ya ce, akarmakallahu, to ai ko ni kaɗai ma sai in yi, don ina da sauran baki. Kwana guda ma ya isa. Malam ya kalle shi ya ce to ya karanta salatin nariya a ji. Ai, a nan ya bayar da ‘yan maza, ya yi gaba, ya yi baya, ya yi gaba, ya yi baya, ƙarshe dai ya ce shi salatin tunajjina ya fi iyawa. Malam ya kalle ni ya ce Kwamban aiki mai kaci, na karanta salatin nari tsaf ba wani tuntuɓen harshe da irin muryar Baba Mahadi. Ina kammalawa aka yi kabbara, aka yi ta bani sadaka ina sakawa aljihu. Malam ya sake kallon mai hasadar nan ya ce,
ka san adadinta? Cikin zaƙuwa ya ce, ai 313 adadin mursalai, shi ne babban adadin. Malam ya juyo gare ni, ya ce, haka ne? Na sunkuyar da kai ƙasa, na ce, akramakallahu, ya manta ni, ai babban adadin 4,444, kuma ana iya raba shi 2 ko 4 a ɗauki ɗaya a yi. In kuma ya samu, ana buƙatar a yi yanka kafin a fara, in kuma an kammala a sake yin wani yankan don neman ijaba. Yankan kuma tun daga kan zakara har zuwa raƙumi, gwargwadon girman buƙata, kuma gwargwadon ƙarfin wanda ya kawo aiki. In kuma so samu ne, a tari Laraba domin ƙara neman ijaba. Malam ya ce, kai dai malam Kwamba yi shirinka, Allah dai ya kawo aikin. Ya kuma ƙara da cewa, ko lokacin da wata ya cika can tsakar dare. Da dare ya yi, mai ƙarfin tsiya ya same ni a keɓance ya ce da ni, wannan aiki ana buƙatarsa kuma ni yake so in yi aikin. Na ce, na gode. Malam ya ce mini, rami ne na zinari ake so Allah ya tabbatar da zinari a ciki. An gwada an ga akwai zinari, amma an tona kwana da kwanaki ba a sami komai ba. Sai na ce da malam, aikin nan a bashi kwana 7.